Jirgin yawon ga ya dawo na jihar Kebbi mai bidar suna. Sai koren yana noma a jihar Kebbi bai da kogona. Allah ka isar wa al'umma domin baka kulle komai. Jirgin yawon ga ya dawo na jihar Kebbi mai bidar suna. Zakariyar yana noma a jihar Kebbi bai da kogona. Allah ka isa ma al'umma domin baka kulle komai ba. Jirgin yawon ga ya dawo na jihar Kebbi mai bidar suna. Mai koren yana noma a jihar Kebbi bai da kogona. Allah ka isar wa al'umma domin baka kulle komai ba. Jirgin yawon ga ya dawo na jihar Kebbi shugaban ƙarya. sai kurin yana noma a jihar Kebbi bai da gogona. Allah ka isa ma al'umma domin baka kulle komai ba. Wa bismika zul jalalu karimu rahimu wanda ya komai. Kama muna zul'ula mun fito ne mai yanci ga mai komai. Domin shi dai kai babu wata halitta wadda ke yi mai. Allah sarki guda ahadun mai iko ne akan komai. Mai raye da ya yi da uba a da yin haka babu mai zamai. Allah sarki guda ahadin kai ne ka iya wa 'yan maimai. Al'umma ta gari na kar da ku zargan ban da kotan mai. Tun 215 ina lebo har yau ban more komai ba. Ciyaman nan mawaka bai san mota wadda zai hau ba. Kuma sannan babu ofis ba salari jama'a ku yi duba. Jirgin yawon ga ya dawo na jihar Kebbi mai bidar suna. Mai koren yana noma a jihar Kebbi bai da kogona. Allah ka isar wa al'umma domin baka kulle komai ba. Bakara ne na yi makule su gona a teku ashe ina a ciki. Kutare shi yan yara. Ruwa sun kai wuyan zakara a jihar Kebbi babu mai dauke. Kutare shi yan yara. Tuntun da mu ake yaki an maida mu kamar baki. Kutare shi yan yara. Mun dawo kama dosa ta muka gero a ɗebe tsaki. Kutare shi yan yara. Ni zakara kauɗi gare ni baki na kuma bai da birki. Kutare shi yan yara. Yare na fara idan na ji a lalle ni zan yi maki. Kutare shi yan yara. Yare banza idan na ji ya sani ya doko aiki. Kutare shi yan yara. Wallaman baji ina kuke kun zama yau janaral gidan soja. Kutare shi yan yara. Kun jale shi yana ta wanda ka kuko kun dawo fasinja. Kutare shi yan yara. Maganar banza da rashin kunya kwarto ya je gidan soja. Da kala komi nake nema ne ba zan ɗauki reni ba. Jirgin yawon ga ya dawo na jihar Kebbi mai bidar suna. Mai koren yana noma a jihar Kebbi bai da kogona. Allah ka isar wa al'umma domin baka kulle komai ba. Mai bakin dariya na jihar Kebbi za mu saka ka kai kuka. Yaushe kana zama in jirgi ka bar mu muna hayan jaka. Musai mu shugaban ƙarya ka samu cikon buhun tonka. Mawaka mun yi magata ka bar mu muna bakon garka. Ka girbi abin da kai shuka ba za ka rage mu komai ba. Jihar Kebbi ga abin magana amma mun kasa kai kara. Ruji mai kumburi da yawa kai ka jinin ka yau gyara. Nan kuma ba ka jin shawara ko ne mai maganin shara. Ka taushe hakkin mutanen jihar Kebbi wai don kan mu hau gara. Gwamnan wanke amaren jihar Kebbi bai kyauta mu kowa ba. So mu tafi cikin waka ba za mu rufe ka komai ba. Ya sauke waka ban yi magana da shakku ba. Jirgin yawon ga ya dawo na jihar Kebbi mai bidar suna. Mai koren yana noma a jihar Kebbi bai da kogona. Allah ka isar wa al'umma domin baka kulle komai ba. EFCC ki zo bincike a jihar Kebbi don akwai bera. Burgu tsohon barawon ƙasa shi bai da shirin shiyo gyara. Kujeri yaƙi a jiha ya bar jama'ar mu sai ƙara. Ma'aikatan jihar Kebbi sai ya ba su ɗau saura. ICPC ku yo ɗauki ku shigo Kebbi ga bakar kura. Dukiyar jama'a talakawa a jihar Kebbi ta zamo gara. Daga shi har karrukan nasa ba sa tausan talakawa. Bana an yi naɗin ciyamomi ciki ba zaɗin talakawa. Kariyar tafiyar ka ta ƙare tsohon jigo na damawa. Allah aljanna da ke waka ni ba zan koyi suna ba. Jirgin yawon ga ya dawo Na jihar Kebbi shugaban ƙarya. sai kurin yana noma a jihar Kebbi bai da gogona. Allah ka isa ma al'umma domin baka kulla komai ba. Ni Jamila to wallawan wanta mulki na ka na sha kuka. Na bi ka dare zuwa rana na sha wahala kamar hauka. Mun gane babu amfani dole ne dukkan mu mun barka. A jihar Kebbi yanzu mun gane talakawa dukkan mun farka.
shekarun ka 5 kana mulki babu ci gaba wanda ka shuka ka sani rakiyar ka mun daina mu da kai ai yanzu sai suka kai dan lukutin jihar Kebbi zaka girbi abin da ka shuka dan na ki tsayin da ka bani sai ka kore ni garkaka sauran ka kiris ka sha kunya sai ka yi rawar sa ba kaka ni Jamila ruwa baba baki na baya tsoron ka jirgin yawon ga ya dawo na jihar Kebbi mai bidan suna wai korin yana noma a jihar Kebbi bai da kogona Allah ka isar wa al'umma domin baka kulle komai ba shekarar mu 5 muna wahala amma ba mu gane komai ba kai je mage uban lilo iya baka amsa kira a ture ba mulkin ku na family and friend talaka ba zai ji daɗi ba daga kai sai hadimin ka kun cinye ba ku bai wa kowa ba alƙawuran da kuka yi wurin kamfen har yau ba ku yi da ko dai ba kamin kai an yi gwamnoni sun yi aiki gun talaka ka zo ka kankame komai yanzu komi baya motsa sai dai kura ta sha bugu gardi ya kwashi kuɗi ya bar kowa babu aiki babu tallafi ga satar 'ya'yan talakawa Ibrahim S Fulani in mai magana bai ɓoye komai ba jirgin yawon ga ya dawo na jihar Kebbi mai bidan suna wai korin yana noma a jihar Kebbi bai da kogona Allah ka isar wa al'umma domin baka kulle komai To ba talakawa sai ku saura a ranar jihar Kebbi za mu yo hira jirgin yawo ka dawo gida ku ne alƙalan zancen nan gare ku muke butun ƙara jirgin yawo ka dawo gida jirgin yawo ku shaida mai mulki na jiha akwai gyara jirgin yawo ka dawo gida wani mai ku talakawa ba a hada judiyan taura jirgin yawo ka dawo gida ba a dubin baya cikin tafiyar balle a tsaya mu daugara jirgin yawo ka dawo gida bayan mun ƙara tallar su a jiha an mai da mu shara jirgin yawo ka dawo gida da ka gyara zaman ka ka zaunu sai kan mance talakawa jirgin yawo ka dawo gida mawaka mance ai gyara aka ce mun cika gaugawa jirgin yawo ka dawo gida ba aiki babu jingai kibi an tauye haƙin talakawa jirgin yawo ka dawo gida maganan noma da shinkafa musa ba a kulla komai ba jirgin yawon ga ya dawo na jihar Kebbi mai bidan suna wai korin yana noma a jihar Kebbi bai da kogona Allah ka isar wa al'umma domin baka kulle komai ba mulkin ka kama da fir'auna Allah wanda ranka dan manza mugun da mai bidar suna kuma baya noma ko gwaza je magen ya rike komai ya bar mu da tefanan gamza kalwanai dai suke da guri da mukamai sun ci sun murza bayan su babu mai motsi sai karuwa mai kawar manza da'awar noman ka karya ne Buhari kawa batun banza in baka zamto dan sunuka ba tafiyar nan sai ka zan banza ayuba ina batun talaka ga yunwa ana ta yin murza shugaba na mahaukatan gwamna mai gida a ga maskaran banza koma ku bi tarihi ko so ɗaya bai surun fawa jirgin yawon ga ya dawo na jihar Kebbi mai bidan suna wai korin yana noma a jihar Kebbi bai da kogona Allah ka isar wa al'umma domin baka kulle komai ba gasan da bugu kaɗai nan baban su abu umar rabi da san sami da kunnuwa haɗa ya ban kyale kowa ba mun yi kashin kara inda ba a saye ba mu gane komi ba an bi dare da rana da mu amma ba mu gane komi ba ga hunturu da damuna haɓa zara ba mu gane komi ba shina kurin shina aiki mun san bai kulla komi ba inda yawo sana'a ce da san ba za a cin mai ba labaru cikin midiya ƙarya ba a kai kamate ba in ka ga ina ta dariya to ka sani ya hango yan mata ni da nusa na kofar kola mai waka ban saba kage ba jirgin yawon ga ya dawo na jihar Kebbi mai bidan suna wai korin yana noma a jihar Kebbi bai da kogona Allah ka isar wa al'umma domin baka kulle komai ba mulkin bakon Amerika Kebbi ya shafe mu duka talakawa mun nutse ruwa bayan ba ma zaton haka ba ci gaba babu karuwa a jihar Kebbi tun da ya zaka lantarki yayi yaudara maganar fannin ruwa haka 50-50 yake kaso bashin birni da ƙauyuka a hakan samun sama kusan sai mai karfin rabo duka noman rani da damina taki ya handame duka zafin son rai ake mana a siyasa duk da ta zaka in baka shirin kashe mu raba to ba su bari ka kai haka ba ni ba jihar ga al'amin gano shirin wajo roba jirgin yawon ga ya dawo na jihar Kebbi mai bidan
mai tauya hakin talakawa na jihar Kebbi ba batun gata. Da an magana kuma tunsa take su ɗau iska gwanin tuta. Jihar Kebbi cibiyar noma an gwanin tafiya a can baya. Da zuwan karfan gaɗan ƙarya ya samun zamsahun baya. Tallafin da Buhari ya shirya ga manoma don a babbaya. Sai zalimu yayi da fifi duka hakkin namu ya juya. Shi bera bai barin sata bale ga daddawa an yarra. Bisho nake baiti banyo zance da ƙarya ba. Jirgin yawon ga ya dawo na jihar Kebbi shugaban ƙarya. sai kurin yana noma a jihar Kebbi bai da gogona. Allah ka isan ma al'umma domin baka kulla komai ba. Ga Shamsu Utona na danno yau zanai yan bayanai na. Caccaki gwamnatin da ta ɗauki talaka ta kai cikin rana. Kun sace kuɗin talakawa kun basu da sassaben gona. Da zalunci kuke mulkin domin tafiyar ku ta nuna. Da ku da talaka har ta kai yau ba ku hayin ina kwana. Ogan ma mun fahimce shi a jihar Kebbi bai da kogona. Kai wa Buhari ƙarya da noma wai dun ɗai bidan suna. Allah wa da ranka hoti ho mulkin ka a Kebbi mun kuna. Sanadin wannan bakin mulki samari ba kuɗin aure magidanta ba kuɗin suna. Yan jihar Kebbi mun la'ance ka domin ba mu gane komai ba. Tokai. Jirgin yawon ga ya dawo na jihar Kebbi mai bidan suna. Wai kurin yana noma a jihar Kebbi bai da kogona. Allah ka isar wa al'umma domin baka kulle komai ba. Allah ka isa mu shinkafa a jihar Kebbi baka nomo ba. Gwamnonin arewa sun shaida sun san baka noma komai ba. Alimbo da kake wa Buhari shi bai gane komai ba. Duk kudin da ya baka mun tabbata dolo baka baiwa kowa ba. Yan jihar Kebbi na da tarihi na Amerika ba mu manta ba. Ka sace kudin marayu a shebera bai canza suna ba. Maganar zance na alhairi kusani bai yi wa kowa ba. Kuma duk ayyukan da ya ce yana yi mu ba mu gane komai ba. Halar shi da kajin kunya ya dade shi bai yi sabo ba. In ce bi ni ka yi waka domin ba aiko sako ba. Jirgin yawon ga ya dawo na jihar Kebbi mai bidan suna. Wai kurin yana noma a jihar Kebbi bai da kogona. Allah ka isar wa al'umma domin baka kulle komai ba. Gajere mai bakin yawo. Kwanton matin a sai ɗan siya ne kan tafiyar samun gane. Gajere mai bakin yawo. Ya cuci talaka ya kara dan neman mai kashin kunne. Gajere mai bakin yawo. Wani dauke uban na kowa ne to ashe mugun na mata ne. Gajere mai bakin yawo. Da har da talaka ya baka to ashe ta ka sace kuɗi ne. Gajere mai bakin yawo. Wani zaɓi gajere ya bar mu duka alkawarinsa ƙarya ne. Gajere mai bakin yawo. Da nan kyabe tabu wai gyara to ashe girman na banza ne. Gajere mai bakin yawo. Wani baba ya saka moshi mu babu ruwan mu banza ne. Gajere mai bakin yawo. Kudin noman da kan sace sai ka kawo su lallai ne. Gajere mai bakin yawo. Talakawa sai mu mai buwa ya sace kudin mu mun gane. Gajere mai bakin yawo. Musa alle na argungu ke bai ke ba da ƙarya ba. Jirgin yawon ga ya dawo na jihar Kebbi mai bidan suna. Wai kurin yana noma a jihar Kebbi bai da kogona. Allah ka isar wa al'umma domin baka kulle komai ba. Motar banza da na tura kura ta mutu ne yar banza. Kutumbo mai cikin shari mulmule ba a san gaba ne ba. Ba matasa babu aikin yi sai ka ce ba yan gari ne ba. Da a ce laifi muka yi maka ne da mun ce maka mun tuba. Ga girma ya yi girma kare amma bai daina sako ba. Matan aure suna tsuwa tamkar ba su daura aure ba. Tsofaffi har da yan mata ba su gane shirin da yayyo ba. Nuhin shi da Kebbi dodo kowa ba zai yi motsi ba. Allah ya kau da Fir'auna haka ma ya kau da Amana. Mu tarihi muke duba bisa duk alaran majan zaki zancen ba zan ji tsoro ba. Jirgin yawon ga ya dawo na jihar Kebbi shugaban ƙarya. sai kurin yana noma a jihar Kebbi bai da gogona. Allah ka isan ma al'umma domin baka kulla komai ba. Kai co magana ta yan ƙarya. Ka rike hakunan al'umma ka dafe har suna kuka. Yau ƙarya ɗaya kake masu ga mai hannun nan na yan dambe. Kwafuro da duka guda kaki ƙauyuka har da ma birni. Tsofaffi masu na addu'a Allah sa ta bare da kai gaula. Har matasa yan jiha babu ci gaba ba aiki bale noma. Kayo ƙarya ta lantarki wuta bata
haske komai ba. Sannan ka kwashe kuɗin fento daga ratuti ina gyara. Ga ruwan sha sun buwaye mu a jihar Kebbi ba mu maura ba. Yan misali ne mawaƙin ku gaskiya ba za ne ɓoye ba.